Tundare na furta kalmar soce ne fa kina sona Maryam. Allah ne zanar ke ma alkawari da amana sosai Maryam. Tundare na furta kalmar soce ne fa kina sona Maryam. Allah ne zanar ke ma alkawari da amana sosai Maryam. So gare ki komai zan furtawa, kudirin da na dauka a zuciyata za ya fitowa. Kibiyar kauna ce gare ki dama ne harbowa, jiyo kirjin ki mare yanzu so ki tarewa. Sukar kauna ce kin ja sokar ki sarewa, ki sha kurmin ki kan kauna zan baki kulawa Maryam. Shigar ki suna rudani a cikin birnin so gare kike zaki mun tsani. In hausanin nan na san ne kan banyin rauni, ita dai soyayya na yin ta cikin tsari ne. Ko ina in zaki masoyiya ta za so ki dani, kudirin soyayya